Ku danna mana like, kana ku danna alamar ƙararrawa domin kawo muku sabbin shirye-shirye da zarar mun Annabi jarumi ilahu ba zai tamkar ka ba, ka samu cikin ceto rahamani cikakken shugaba. Ni mabiyin ka ni da hannu ba zan wanin ka ba. Annabi jarumi ilahu ba zai tamkar ka ba, ka samu cikin ceto rahamani cikakken shugaba. Ni mabiyin ka ni da hannu ba zan wanin ka ba. Habibuna ba a yi ba za a yi ba duk duniya hakan yake shugaba. Ni mai son ka ne mai son wanda ya zamto naka ne. Annaba aqili rasul karimi shugaba. Annaba jarumi ilahu ba zai tamkar ka ba, ka samu cikin ceto rahama da cikakken shugaba. Ni mabiyin ka ne da hannu ba zan wanin ka ba. Kai Allah ya kira gare shi dahi rabbana, in ka gan shi ya kalle ka irin naku ba wai namu ba. Ku kai zance da shi annabu ba da sanin mu ba, ka ta ko matsayi na Allahu banga kamar ka ba. Kai ne malami shugaban duka malamai, malamin da ba shi da malami. Allah naka ne, Jibril shi ma naka ne, annabawa naka ne, mursalai ma naka ne, kamalu babba shugaba. Annaba jarumi ilahu ba zai tamkar ka ba, ka samu cikin ceto rahama da cikakken shugaba. Ni mabiyin ka ne da hannu ba zan wanin ka ba. Kai aka ba mabiya irin su shehu tijjanin ka ne, da shehun shehunai na kaula hababa naka ne, har da waliyin ka baba faruku shahidin ka ne. Duk mabiyan ka ne, uwaisu ne mai son ka ne, aminu baba dan baba. Shi aka ba ceto ranar da ba wanda zai yi, Allah ke rabo sannan ya daɗa na tabbata. Duk yadda ya rarraba muna mu kawai kalma guda, cikin ni'imarsa ne ya gagi Muhammadu shugaba. Annaba jarumi ilahu ba zai tamkar ka ba, ka samu cikin ceto rahama da cikakken shugaba. Ni mabiyin ka ne da hannu ba zan wanin ka ba. Mu kai ne mafita a gare mu, mu ahalinka ne, da ni da masoya duka burin mu mun biɗo ka ne. Ka kira ni na zo gunka Madina Muhammadu shugaba, ka yi mun komai wannan ba zai zama aibu ba. Ko aljanna ma an yi ta da mabiyanka ne, duk wani mai ƙinka wallahi ba za ya shige ta ba. In jahannama za su tafi da man an yi ta da maƙiyanka ne. Ni mai son ka ne Muhammad har ƙarshen gaba. Annaba jarumi ilahu ba zai tamkar ka ba, ka samu cikin ceto rahama da cikakken shugaba. Ni mabiyin ka ne da hannu ba zan wanin ka ba. Duk mai son manzo wallahi ba zai tozarta ba, tashin hankali da burgici ba zai same mu ba. Sai dai mu ta gaba da walwala akan sakalilullah. Muke yin maulidi mu shakata a son sa habibuna. Ya kira ka aminullah, ya kira ka safiyullah, ya kira ka saifullah, ya kira
ka kamalullah, ya kira ka rasulullah, Muhammadun rasulullah, a rasul banga kamar ka ba. Annabi jarumi ilahu ba zai kama kare ka ba, ka samu cikin ceto rahamanin cikakken shugaba, ni mabiyin ka ne da hannu ba zan ba wani ka ba. Fadima ta kace Aliyu shi ma naka ne, Abubakar ma naka ne, Usman shi ma naka ne, Umar naka ne, kuma ni mai son ka ne, Rasul ta can uba. Ni'imar Allah da yawa ya yo mana duk dan kamili, ka duba sama da ƙasa da ruwa na sha jama'a kuji, in gani iska adadi da hankali abin duka ba adadi, ba mai kin ka sai wagili cikakken jahili. Annabi jarumi ilahu ba zai kama kare ka ba, ka samu cikin ceto rahamanin cikakken shugaba, ni mabiyin ka ne da hannu ba zan ba wani ka ba. Waɗansu suna cewa Muhammadu shi ɗin kamar mu ne, saboda yana da jiki irin namu sabanin haka ne, shi hasken Allah ne nurul haqqu mu ko asa haka ne, darajar mu da bambanci rabul arshi shi ya san haka ne. Rayuwa ta taka ce, da iyaye ma haka ne, abokanai ma na haka ne, annabi roƙonka nake, ni dai roƙonka nake, inda wa marma a mai son ka, Allah ya kashe mu da ƙaunar ka, jama'a musulmai ma haka ne.